ergiwa munaji da kai mu je ki dan majalisa zabin ka alfadu ne argungu auge san mu kan ba mu ga tamkar ka ba ergiwa uwan barayo Mudi, me faru? Ai ni ban taba sanin darajar da kuma muhimmancin katin zabe na ba sai bana wallahi saboda katin zabe na ya zabo min adalci wallahi katin zabe na ya zabo min cancanta wallahi katin zabe na ya kuma zabo min yanci na ka duba ga irin aikin alherin da honorable Sani Ejiwa gai argungu nan da kuma augi ina jin ka dai di ba ga ni mallan yanzu ya tattake ya dauki gaba ɗaya ilahirin marayu kusan su 100 ya musu aure kuma irin auren nan da aka ce mana gata dan har da kayan daki full option ko mi an ba su kuma bayan wanga kayan daki da wawa mata ya ba su injin na nika na markade are ku saraka Allahu al-amanika domin su nemi abin da sun kace a lalle ejiwa babu irin ka duk gaba ɗaya da hakke wallahi kuma Dr. Sama'ila Mera sarkin kabin Argungu shi ya ba da auren diyan nan gabaki ai su 100 duka ka danka gani bayan haka nan sai ya ce uwayen diya su ma bi su da mashin mashin sannan kuma ya ƙara inganta musu noma ya ba su injimin mukan noma na ban ruwa to ka hodi min gaba ɗaya jihar Kebbi wani dan majalisa na tun lokacin tun ko tun can ka hadi mun dan majalisa iri ne sannan kuma honorable yayi alƙawarin cewa daga nan har zuwa lokacin da zai sauka Argungu da Augi babu wanda zai saki sayar da kawai ya saye ya rarraba mu kowace karamar hukuma ta yadda duk lokacin da an karasu za a yi shi sadaqatul jariya za a ruhe mamaci a yi mai sutura ta aure shi ba honan da ya tsaya ba honorable ya raba motoci na ji da hoi sannan kuma honorable ya raba injinan taliya iya da dubu dan haka shi yasa ni shoko da guru in bidi katin zabe ta dan wallahi ina mai tabbatar ma daga yanzu da magana gare na kai ma honorable Sani Ejiwa ya ci gaba da yin dan majalisar tarayya kenan har lokacin da Allah zai kawo mana shi gwamnatin jihar Kebbi wannan haka yake wallahi dan sakuto ban gale hinka Allah ya taimaka. Wannan sako ne daga Alhaji Sani Muhammad Lugga a ƙarƙashin ƙungiyar Ergiwa Charity Foundation.